alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a barkanku da sake sada da mu a wannan sabon shiri wanda tana ɗin ASP Hausa ta ɗauki nauyin kawo muku wanda ni kuma Anas Suleiman nake gabatarwa. A yau shirin namu zai kawo muku hanyar da 'yan damfara suke samun adres na ƙasashen duniya, ma'ana adres ɗin ƙarya wanda suke amfani da shi gurin damfarar mutane. Suna samowa ne domin su damfari mutane ta kan wata hanya wanda suke so su samu kuɗi da su. Kamar yadda kuka sani akwai abin da muke kira da yahoo boys masu damfarar mutane ta irin account sace kuɗi da sauransu, sannan kuma ko kuma damfara irin na irin ƙasashen ƙetaren nan mutum ya ce maka ina ƙasashen waje irin su America, Germany da Ingila, sai su ce ka turo da kuɗi za a yi maka wani abin da ake kira adin, ma'ana a yi tamsin ɗin kuɗinka da sauransu, ga adres ɗinsu ga komai nasu, ko kuma a kafa kamfani irin misali a ce ai adres ɗin kamfanin shi yake ina America lamba kaza da kaza da kaza, alhali kuma adres ɗin is fake, ƙarya ne adres ɗin. To abin da za a yi yanzu za mu shiga cikin Google Chrome ɗinmu kamar yadda kuka gani, za mu nuna muku yadda suke samun wannan adres ɗin, amma kafin mu shiga kar ku manta da alamar subscribe sannan kuma kar ku manta da alamar ƙararrawa. Za mu shiga cikin Google Chrome. Da zarar mun shiga cikin Google Chrome kamar yadda kuke gani, wannan shine asalin site ɗin da suke shiga domin samu adres ɗin ƙarya na America. Gashi nan sai ka saka fake address generator. Ga su sun nuna mashi, to sai mu zaɓi zaɓi na farko fakeaddressgenerator.com. Muna shiga ciki kai tsaye da ya kai mu ciki. To yanzu kamar yadda kuke gani ya kawo mu cikin asalin application da suke amfani da shi. Gashi ya saka sunan shi fake address generator. Kamar yadda kuke gani wannan address ɗin da kuke gani suna Sharon, ga sunan da suke sa amfani da shi nan, ga gender, ga title, ga kuma race, ga date of birth, da social security number. Duk wa'innan nambobin na ƙarya ne, ana amfani da su ne domin a damfara mutane. Kamar yadda kuke gani duk gashi street, ga kuma irin city, state da sauransu, har da jiha da sauransu. Yadda suke amfani da shi ne za su tafi can ƙasa. Misali yanzu zan tafi can ƙasa, tafi can ƙasa. To kamar yadda kuke gani suka ce state fake address, ga suka ce irinsu Alaska, irinsu Alabama, da irinsu Arizona da California, duk ga sanan address ɗin. Wanda nake so a ciki sai in saka misali na son in zaɓi California, sai in na California kai tsaye. Cire wannan, sai in cire wannan abin ɗin. To kai tsaye kaga ya kawo ni wannan abin, gashi ya bani suna, gashi kuma ya bani wannan jinsi, gashi kuma ya bani matsayi, sannan kuma ga date of birth ɗin, ga social security number ɗin da zan amfani da ita, ga address ɗina, ga city ɗina, ga kuma jihata, ga zip code ɗina, duka sai a bayar. To suna amfani da shi ne domin su cuci mutane, don su ce mutane suna ƙasar America da sauransu duka, duk kuma ƙarya ne ba wai na gaskiya bane gabaki ɗaya. Kamar yadda kuke gani duk wannan shi suke amfani da shi, suke ɗauka suke cuci mutane, domin kuma shi sa muka ce bari mu muku bidiyo akan wannan saboda mutane su kiyaye irin wa'innan abin da ake amfani da shi domin damfarar mutane. Wannan shine a cikin application ɗin, ga kamfani, ga occupation, ga su password da sauran duk da abin da kake so a wannan za su iya gaya maka, sannan kuma za su yi ma generator. Misali yanzu sai mu ce misali yanzu namiji ne ni, sai in saka state ɗin da nake buƙata a America, ga state nan da yawa, bari in zaɓa Alaska, haka ma haka sai in ce to shikenan, sai in ce to sai mun generated ɗin duk wani fake abu, ga kuma wani abu ke fake suna, duk za ka gani a cikin wannan shi zai mun generated ɗin. Gashi nan da suke fake ɗin ATM card, fake ɗin username, duka wannan site ɗin suna amfani da shi domin a cuci mutane da sauransu. A nan dai muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Duk mai neman ga kuma sannan kuma ga su ƙasashen da za ka iya amfani da su kai address ɗin a cikin su. Ƙasashen duniya ne daban-daban, ƙasashe irin su China, Chile da sauran ƙasashen duniya, irin su Germany, Ethiopia, irin su Iceland da kuma Italiya, Japan, Kenya, Kuwait, duka ana iya samun fake address nasu, su Brazil su sauransu. Kamar yadda kuke gani wa'innan duk su ƙasashen duniya ne, duk wanda kake so sai ka zaɓa a ciki sai ka generator ɗin fake address. To ana amfani da shi ne domin a generator ɗin fake address. Kuma in kana so misali mu sake yin bidiyo akan yadda za ka iya gane yadda ake gane fake address, sai ku danna wa bidiyon mu alamar like. Wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa domin mu kawo muku bidiyo akan yacce za ka gane a fake address, ko ka gani a wani guri wanda ba na gaskiya ba, ka gane tsakanin na gaskiya da na ƙarya. Mun gode. Kar ku manta da alamar subscribing, sannan kuma kar ku manta da alamar ƙararrawa, sannan idan bidiyon ya burge ku kar ku manta da alamar like.